أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء إله الأرض والسماء والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da kaddarawarsa da ya ƙara kaddar saduwar mu cikin wannan safiya mai albarka mune wa Allah godiya bisa aka muna roƙon Allah ya karba mana kyawawan ayyukan mu kusakuran mu Allah ka yafe mana ka ba mu ikon gyarawa Allah ka nuna mana gaskiya a duk inda take Allah ka ba mu ikon binta Allah ka nuna mana ƙarya a duk inda take Allah ka ba mu ikon guje mata yan uwa masu albarka a gurguje ba tare da bata lokaci ba kamar yadda muka saba wato wayannan bayin Allah wallahi na rantse da Allah idan ba a tashi tsaye ba a karantar da jahilai ba a yi bayanin addinin gaskiya ba a yi bayanin tauhidi ba na rantse da Allah sai sun sa al'umma sun tashi a kafirai gobe alkiyama mutum ne zai zo ya yi aiki yana ganin musulunci ya yi wallahi sai ya tashi a kafiri gobe alkiyama wallahi yana tsammanin addinin gaskiya yi wallahi in ba ta yi tsaye ba sai mutum ya tashi a arne wa'annan mutanen 'yan ɗariku sun lalata addinin annabi Muhammadu wallahi sun lalata shi sun ɓata shi sun kacalcala shi sun juya shirka ta koma ita ce tauhidin kuma ya koma shine shirka babu wata shirka da kafirin farko suka yi wa'annan mutanen basi fiye da ita ba wallahi kai akwai shirkan ma da kafiran farko basi ba wallahi wa'annan mutanen suna yin ta kuma daga cikinta shine wannan da zan nuna wake yaye bakin ciki wake yaye matsaloli wake yaye damuwa wake yaye kunci in ba Allah ba shi karan kansa ba shi da abin da zai baka bai iya wa kansa ba shi karan kansa in ka kalle shi amma kun zo kuna bashi matsayin Allah wato abin da suka jahilta su shine ba za ka mai da wani Allah ba sai ka sa goshinka a ƙasa ka yi masa sujjada kai wannan suna ganin shi ma ba ka mai da shi Allah ba tunda an yi wa wani dattijo da ya rasu kwanaki a garin Ibadan suna ganin ma ka sa goshinka a ƙasa ka yi sujjada suna ganin har yanzu kai ba kafiri ba ne sa'an nan kuma abin da suka jahilta shine ba fa sai ka zo ƙarara ka yi kiran mutum ka ce masa Allah sa'annan ka ɗauke shi fa a matsayin Allah ba wallahi in ka ba shi sifar Allah ka allantar da shi wallahi in ka ba shi aikin Allah ka allantar da shi duk wani abu wanda yake khasa'is na rububiyar Allah ne ko uluhiyar Allah ko asma ko as-sifat ka ɗauka ka ba mutum wallahi ka mai da shi Allah ga hadisin Addi bin Hatim nan ƙarara wanda malama suna kawo shi ƙarƙashin faɗin Allah ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah Yahudawa sun riƙe malamansu matsayin alloli haka Kiristoci sun riƙi fadarsu fada a matsayin alloli koma bayan Allah Addi bin Hatim yake cewa ai ba ma bautata musu Annabi Muhammad yace shin ba sa halatta muku abin da Allah ya haramta
kuma ku halatta shi. Yace kwarai wannan yakan faru. Yace shin ba sa haramta muku abin da Allah ya halatta? Yace wannan yakan faru. Manzon Allah yace fatilka ibadatuhum, wannan shine bautar tasu. Amma mutanen nan sun ɗauka kawai sai ka ce mutum Allah ne sannan ka mai da shi Allah. Za ka iya bashi sunan Allah, za ka iya bashi siffar Allah, za ka iya bashi aikin Allah. Har yanzu su suna ganin musulunci suke, kuma haka ɗariƙar ta gina a kai. Wannan abin kada ku ɗauka wai a'a wa'yansu ne wai jahilai suke. Haka ɗariƙar ta gina a kai, akan shirka take. Jijiyoyinta gaba ɗaya na shirka ne. Yanzu tsaya ku ji abin da wannan yake cewa, sai kuma mu koma cikin littattafansu ku ji. In kuma an yi magana su ce ai ana kafirta musulmi. In an yi magana a ce ana kafirta musulmi. To shi musulmin kai ya shirka mana. Musulmin wa ya sa shi ya yi shirkar? Tsaya ku ji nasa, Allah ya kyauta. Wallahi abin akwai ban takeici. Wallahi tsaya ku ji. Yana yayi matsaloli. Wannan mutanen wallahi wata shirkar ko in naji sun yi ta, ko wata shirkar in naji ta sai in rasa to wai wayannan mutanen su wai menene wai musulunci a wajen su ne? Wallahi abin da nake tambaya ne, a wajen su meye su musulunci ne, kuma meye kafirci a wajen su? Menene tauhidi a wajen su? Meye shirka a wajen su? Daman tauhidi shine komai Allah. A kora kowa, ka kora kanka. In kai zagi ma Allah ne yayi, in kai cin mutunci Allah ne yayi, in kai kisa ma Allah ne yayi, in ka ce kai Allah ne ba kai ka faɗi ba, Allah ne yayi magana a harshenka. Amma da Allah ku tsaya ku ji. Ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai jama'a, to wannan sai an ce ma shi ma yana cikin matsala dan girman Allah. Wannan kai wawa ne kai, sai an ce shi ma a cikin matsala yake. Ai fa'idu shi ila yuti, shi ma a matsalar yake. Ya kawar wa kansa mana. Kai kana kallon mutum a bushe. Allah na tuba. Kana kallon mutum a bushe wai kace wai ya kawar da matsaloli, shi ma a cikin matsalar yake. Shi ma a cikin matsala yake, bai iya kawo wa kansa ba, ballanta na kai ya hauro kanka, kai ya kawan ma. Kuma wannan dariƙa ce ta ɗora su akai wallahi. Wannan shehunansu ne suka ɗora su akai wallahi.
tsaya kuma ku ji cikin littattafai kaji miskini kau da matsaloli. Me matsala? Damuwa, bakin ciki, talauci, kaka na kayi, fatara, duk matsaloli ne. Rashin haihuwa matsala ne, kashe-kashe matsala ne, kidnapping matsala ne, bandit matsala ne. Miskini ya kawar. Aka kama dan gidan shehu ko jikan shehu Ibrahim kwanaki sai da kuka tattara kudin fansa. Wani irin gidadawa ne ku? Wani irin kidawumai ne ku? Wace irin kwakwalwa ce da ku? Ta mutane ce ko ta dabbobi? Wai miskini kau da matsaloli, shi ma yana cikin matsalar. Kaga haƙƙin Allah suka bashi, sun allantar da shi wallahi. Shi sa Muhammad bin Abdul Wahhab ya faɗi a cikin Al-Qawaid al-Arba'u, yace shirkar da mushrikan zamaninsa suke yi ta fi tsanani fiye da na kafiran farko. Tsaya ku ji, kuma wallahi haka ne. Duk masanin Alƙur'ani, duk mai karanta Alƙur'ani ya san shirkar da waɗannan mutanen suke yi. Wallahi ko mushrikan da na zamanin Annabi wallahi ba su irin ta ba. Ga abin da yake cewa a cikin Al-Qawaid al-Arba'u, yace al-qa'idatu ar-rabi'atu, yace ka'ida ta 4, yace anna mushriki zamanina aghlazu shirkan min al-awwalina. Yace lallai mushrikan zamaninmu sun fi tsananin shirka fiye da na farko, fiye da mushrikan farko, mushrikan zamaninsa Muhammad bin Abdul Wahhab. Sai ce li'annal awwalina, yace saboda su mushrikan farko yukhlisuna lillahi fi shiddati, suna ikhlasi cikin tsanani, gurin kauda matsaloli. Ba muskini suke kira ba, ba lata suke kira ba, ba manata suke kira ba, ba uzza suke kira ba, ba yahusa suke kira ba, ba ya'uqa suke kira ba, ba nasra suke kira ba, ba waddu suke kira ba. Yukhlisuna lillahi fi shiddati, Allah kadai suke kira cikin tsanani. Mushrikan farko kenan, kafirai arna na farko. Yukhlisuna fi shiddati, ikhlasi suke yi cikin tsanani. Yace wa yushrikuna fi rakha'i, suna shirka cikin yalwa. Mushrikan farko suna shirka cikin aminci, suna shirka cikin zaman lafiya. Mushrikan farko kenan. Yace wa mushriku zamanina, yace su kuma mushrikan zamaninmu, yace shirkuhum da'iman fir rakha'i wa shidda. Su shirkarsu a gida biyu suke yi, lokacin tsanani da lokacin yalwa, lokacin tsanani da lokacin aminci, lokacin rashin zaman lafiya da lokacin zaman lafiya. In sun shiga tsanani, miskini zo ka kauda matsaloli. Amma mushrikan zamanin manzan Allah, mushrikan farko arna waɗanda ba su karɓi musulunci ba, Alƙur'ani ya ba mu labari in suka shiga cikin tsanani me suke yi, ikhlasi suke yi. Wallahi gashi nan cikin suratul ankabut Allah ce fa iza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najahum ila al-barri, Allah ce idahum yushrikuna. Allah ce fa iza rakibu fil fulki, in suka hau cikin jirgin ruwa suka ga yana tambal tambal, za su halaka, za su nutse, za su fada cikin teku. Allah ce da'aw Allah, sai su kirayi Allah, sai su roki Allah. Wani irin kira suke masa, wani irin roƙo suke masa? Mukhlisina lahu ad-dina, suna masu tsarkake addini gare shi, suna masu tsarkake kira zuwa gare shi, suna masu tsarkake roƙo zuwa gare shi, shi Allah gare shi kadai suke yi. Allah ce falamma najahum ila al-barri,
Allah ce yayin da muka tseratar da su zuwa dandagariyar ƙasa suka fito daga cikin teku suka tsira, sai Allah ce idahum yushrikuna, sai kaga suna hada Allah da wani suna shirka. Cikin tsanani sun koma zuwa ga Allah, sannan a cikin yalwa shine suke shirka. Amma kai kana da kai musulmi ne, ka shiga tsanani, mushrikai sun fi ka tauhidi a wannan yanayi, su sun kiraye Allah kadai, kai kuma kana kiran miskini ya zo ya kauda matsaloli. In an yi magana kuma ku ce ana kafirta musulmi. Wani musulmi aka kafirta? Wani musulmi aka kafirta? Kuma ban ce maka arne ba, ballantana masu aqidar khawarijawa su ce ai na ce masa arne. Ballantana gauga'u jahilai bakku karatu sai dai kafirtawa, ku zo ku ce ai gashi ya ayyana wani ya ce masa kafiri. Na rantsi da Allah wannan kafirci ne, wallahi wannan shirka ne, kuma haka dariƙar ta gina akai, haka shewunan suka koya musu. Gashi nan cikin ad-durratul kharida sharhi na al-yaqutatul farida, gashi فياتيك بالألطاف في معظم الأمر ويكشف كل الكرب عنك بهمة على فوق أفلاك السماوات والكتوبة. والله wannan kafirci ne, shirka ne. Saka ce idza masaka zamanu, idan zamani ya shafe ka, yauman wata rana ka ji matsi, bi dhaimihi da kuncinsa, da kakanakayi, da damuwa, da talauci, da fatara, da rashin zaman lafiya, da rashin tsaro, da kidnapping. Idza masaka zamanu yawman bi dhaimihi, suka ce idan zamani ya shafe ka wata rana da kuncinsa ka ji matsa, Allah zaka kirawo? A'a, kaka kiraye Allah. Fanadi, kai shela, kai kira, ka ce aya tijjani, ka ce ya shehu tijjani. don wannan ya ce miskini kau da matsaloli dora shi akai fanadi aya tijjani ka ce ya tijjani ba Allah ba tijjani za ka yi kira ka ce ya wahid al-asri ya makaɗaici cikin zamani shi ɗaya ne ƙwallin ƙwalgausu shi kaɗai ne ƙutubun ƙutubai fanadi aya tijjani ya wahid al-asri kai masa ƙara ka ce masa a ghisni a gazan mini taimakanni kamun ɗauki faqad daqa az-zamanu bi ahlihi zamani ya kuntata ga ma'abucinsa zai yi ma zai yi sai suka ce fayati ka sai ya zo maka bil alqafi da tausasawa fi mu'zamil amri cikin babban al'amari shehu tijani sai ya zo maka da tausasawa cikin rashin lafiya ne sai ya zo maka da yayewa cikin rashin tsaro ne sai ya zo ma da aminci cikin firgici ne sai ya zo ma da aminci cikin talauci ne sai ya zo ma da arziki fayati kabil altafi fi mu'zamil amri ba nan zai tsaya ba ma wa yakshifu shehu tijjani ya yaye ba Allah ba fa shehu tijjani ya yaye kullal karbi dukkanin wani bakin ciki an ka gabarinka bi himmatin da himmasa wata himma ce da shi sifa ce ta Allah cikin himmar sifa ce ta Allah himman nan tasa yana tare da kai duk inda kake haka shehu Ibrahim ya faɗi zan nuna kuma da haka shehu Ibrahim ya faɗi to nan ma wa yakshifu zai yayi shi shehu tijjanin kullal karbi dukkanin wani bakin ciki an ka gabarinka bi himmatin da himma wacce ga siffar ta himmar alat fauka aflaki samawati wal badari tana can kwalkolin saman sammai ta wuce falakai na taurari da watanni da na sammai duka duk wani falaki yi mashi tijjani a samansa take ba nan zai tsaya ba wa yatika bil khairati sai shehu tijjani ya zo maka da alkhairi min kulli janibin ta kowane bangare ta ko'ina sama da ƙasa kudu da arewa yamma da gabas shehu tijjani ya zo ma da alkhairai ba Allah ba kaga sun allantar da shehu tijjani kamar yadda wannan ma yazo yake allantar da almiskin wa yatika bil khairati shehu tijjani ya zo maka da alkhairai min kulli janibin ta kowane bangare ba nan zai tsaya ba wa yadfa wa ankal karba fil barri wal bahari
wa yadfa kuma zai ture, zai ingije, zai hankade, zai kawar da bakin ciki gabarinka a cikin teku kake ko a wajen teku. Yanzu dan Allah mushrikan zamanin Annabi Muhammadu su yi yaƙini, su yi ikhlasi, su san babu mai kawar da cuta da damuwa da halaka idan an shiga cikin matsi sai Allah, su koma zuwa ga Allah. Kai musulmi ne, amma Shehu Tijjani cikin tsanani shi zai kawar ma da bakin ciki, shi zai kawar ma da damuwa, ba Allah ba. Mushriki yana Allah ne yake kawarwa. fa iza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najahum ila al-barri iza hum yushrikuna. amma na Shehu Tijjani wa yadfa wa ankal karba fil barri wal bahri, a cikin tekun ma shi yake yayewa. wallahi sun mai da shi Allah. wannan sifa ce ta Allah. wallahi ba mai yaye bakin ciki wallahi in ba Allah ba. ba mai yaye cuta wallahi in ba Allah ba. ba mai kawar da matsaloli wallahi in ba Allah ba. duk kuma wanda ya ce wani Allah yana kawarwa wallahi arne ne, wallahi mushriki ne. wannan shine gaskiyar magana. mu gaya muku, mu ba wai burin mu ku halaka ba, dole ne mu gaya muku. kada ku je ku bata addinin, a ringa shirka, a ringa kafirci da sunan musulunci. Allah ya sa mu dace. kun ji miskini ya kauda matsaloli. akwai abubuwa da yawa da zan karanto, amma nan ma babu yawa. babu yawa, gaskiya ce tsantsatsa gwaranta. wala wannan shirka ne, wala kafirci ne. shi yasa Muhammad bin Abdulwahab yace mushrikan zamanin sa, yace anna mushriki zamanina aghlazu shirkan min al-awwalina. yace li anna al-awwalina yukhlisuna lillahi fi shiddati wa yushrikuna fi ar-rakha'i. yace wa mushriku zamanina shirkum da'iman fi ar-rakha'i wa shiddati. cikin tsanani wani Allah. Allah yana amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu as-su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard. Allah yace Allah. a ilahum ma Allah, a miskinun ma Allah, a miskinun ma Allah. ce wai miskinu wai ya kauda matsaloli, shi ma kana kallon sa duk ya bushe wallahi cikin matsala yake. wai ya kawar da matsaloli. ya za yi ya kawar da matsaloli? fa'ir shay la yuti. kana kallon sa wallahi shi ma a matsala yake. kana kallon sa cikin matsala yake wallahi. sun matallahi wai ya kauda matsaloli. to ya kawo wa kansa mana. wai miskini kauda. kuma wannan mutumin fa yana jifa bara fa su tsawatar ba, haka suke. sai dai in sun gana fito haka suke, suna ji sun san an yi. kaji wai ya kauna matsaloli. wallahi na rantsi da Allah in na kalle shi dariya nake. wai ya kauna matsaloli. kai Allah ku tare da ku. wallahi akwai yan iska. Allah ku yaƙuri. wallahi akwai yan iska wallahi. wai miskini ya kauda matsaloli, shi ba a cikin matsala yake. kana kallon sa duk a bushe, wai ya kauda matsaloli. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. wallahi wannan kafirci ne, wallahi shirka ne. kuma duk wanda ya mutu akan haka wallahi ya mutu a arne, zai tashi a arne wallahi. shine gaskiyar magana. Allah ya kyauta. kuma haka Tijjaniyar ta gina akai fa, aka ɗariƙun suka gina akai ɗaukar haƙƙin Allah a ba wani ƙato. haka suka gina akai. kafirci ne a ciki kawai, tsantsatsa gwaransa. wai miskini kauda matsaloli. ya kauda matsaloli. lalle ko ya kauda matsaloli. Allah ya samu dace. wai ya kauda matsaloli. Allah ya kyauta, Allah ya samu dace. ga number waya nan. ban sani ba ko a musulunci ban sani ba ko a musulunci
akwai inda aka sa ku haka sai ku zo ku gaya mana. Wannan dai ba addinin mu bane mu, wallahi wannan ba addinin mu bane mu musulmai, wallahi ba addinin mu bane. In kuma akwai cikin addinin ku na musuluncin ku sai ku zo ku gaya mana, wai ya kauda matsaloli. Wala ina kalle shi da dariya yake ba. Wai ya kauda matsaloli. Kunji ya kauda matsaloli. Allah ya kyauta. Allah wayannan mutanen. Allah wayannan mutanen ku. Allah ya kyauta to. Allah ka tsare mana imanin mu. Allah ya sa ku gane. Wallahi Allah ya sa ku gane. Allah ya sa ku gane. Wayanda ake halakawa ake sa su a kafirci, Allah ya sa su fadaka. Allah ya sa su gane. Wallahi burin mu kenan. In ka shiga wuta wallahi mu ba abin da za mu ƙare da shi in ka shiga wuta, wallahi kai mun ma yi asara. Ko dan haɗa mu zamani ɗaya da Allah ya yi da kai, a ce ga wani a zamaninmu ya shiga wuta, wallahi mun yi asara, wallahi. In kuma ka shiga aljanna ba abin da za ka tsare mana, falala Allah tana da faɗi. Wallahi burinmu Allah ku gane, wallahi ba kiyayya ba ne. Ka mutu akan wannan, wallahi ka mutu a arni. Ka mutu akan wannan, wallahi ka mutu akan wannan, akan shirka, mushriki ka mutu wallahi. Kan ma ka tashi gobe alkiyama ka ce kai musulmi ne, ka zaɓi wani addinin ka sa kanka a ciki, tun ma kafin ma a je can gwara ka karɓi tuba. Miskini ya kauda matsaloli. To shi yana kawar da matsaloli ya ban mu Najeriya haka, bai kawar ba a Maiduguri 'yan Boko Haramun. Kai amma ya ci amanar 'yan Maiduguri to wallahi ya ci amanar 'yan Maiduguri, yana kauda matsaloli. Wallahi ka ci amanar su. Hadda akwai abokan iyayenka, hadda akwai iyayenka, har akwai family ɗinka, wallahi duk ka ci amanar su. In dai kana kauda matsaloli ka bar su cikin matsala, wallahi ka ci amanar su. Kai kana kallon sa a bushe ka ce wani wai ya kawar da wai matsaloli, ya kawar da matsaloli, ya kawo wa kansa mana. Ai wanda zai baka riga ai ka duba ta jikinsa. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Allah ka tsare mu kafirci, Allah mun tuba, Allah ka kama mu da aikin wawayen cikin mu Allah. Miskini ya kauda matsaloli. Miskini ne zai kawo ma da matsaloli. To i saura a wajen. Allah ya kyauta, zan tashi. Zan tashi, Allah ya sa ku gane. Allah ya sa ku gane. Assalamu alaikum.